Barka da zuwa DMK Production TV. Kuma na subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Ba bana mai layya ba. Gide ka ji jama'a ku ji wannan. An shirya gida mun ci a wajen. An gida mai. Alaikum salam. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Abinci muka zo ci. To. A'udhu billahi wai wannan san gangan ka shigo min da shi gurin abinci na. Soke kowa aka kawo ke da ba da kyasiya ba? Oh ina jin ka da wacce ka zo kuma yau sarki. Wannan bako ne muka yi shi da kasar waje. Shi ne mai sai da raguna da ciye gani. To saboda haka daga dukkanin nan to ne. In da to ne to aka neme ki magana jabban kalam. Wannan bas yaran kai yaran ta ne. Ni ne babban manaja. Ai kaf ranka ta kaf jihar Kano da an zo ana neman manaja na gurin yan toto. To da an ganni kawai ai shafa fakin. Amma in shawara ɗaya da zan baki, ki kokari a tarkato kanawa dan Allah su nemi wanzami armar ai masa aski. Saboda ita harkar abinci tana buƙatar tsafta. Wannan shawara na kar ku ce ne muku kankan ba. A baiwar Allah zai miki bayani. Ni dillalin raguna ne daga Habasha nake. Naga soyayya ta da mutanen jihar Kano, na zo jihar Kano saboda wannan amini na ne. Saboda haka za ku samu raguna akan da gurgushin farashi. Abin da kuke ma kajin ne take bukata na ina da kaji. Ina ka samo mun wannan shi kuma ni da nake soya kaji da bakararrun zabu. Me zai hada da Wallahi baiwar Allah. Cile kowa kike zan samo miki ita. Idan kina farfesun cile kowa zan harbo miki. Ta yi magana kenan ke banda shashanci ma kina yin kaji aka kawo kuma gara goma an ci gaba ba? Shashasha? Uzu billahi in kaga gida a zamanin nan ba a yanka rago ba gaskiya to ina ga gidan da ba bayani. A kwarai kwake ba bayanin ne da ke ba ai. Daushe. Me za ka ce wannan matan ne? Kana da magana. A baiwar Allah yar hujuka shawara nake so ba. Ku rayu wannan wallahi tallahi idan Allah ya baka lafiya Allah yi maka albarka da kokarin yin ibada to ka gode Allah. Wani lokaci fa waɗanda suke fitowa yawon cin ragunan nan fa ba ragunan ne a gidajensu ba. Amma ke na ga cewar kina ta yunkurin sai kin yi magana akan shi wannan abokina. Shawarar da zan baki ni za ki san raguna ma ni ba sai kin ba da kuɗin raguna ba. Dai kina da kurman falo wanda ba mai shiga sai ke kadai. Don Allah yake bace ni zan zama dan wada. Ya mun bayani me ake nufi da kurman falo. Sai shashasha kina tuwo mu shiga da kurman falo. Na amince. Guda nawa za ka kawo mini? Ya yi mata bayani, ya yi mata gane da yaren nan. Abin da nake nufi darasin ɗan kataɓe. Hausa ne ma ta yi ta shiga mani. Wannan za ka gane. Ita za ta gane. Za ka gane wallahi. To yanzu guda nawa za a kawo kenan? Ya danganci yaya nan. Kai me yasa kuke haka? Daushe? Na gane kada ke dade. To ai Baka sani ba. Wannan wannan gane cewa lafiyar magana. Ka gane In ta gane ni ma na gane. iya. Shawarar da zan baki wannan ki tattara mar kayansa. Ki tattara mar kayansa ki samu janareto mai rike wuta ki buɗe masa shagon caji. Gide waye zai bulle maka? Wani sai so miki lemuka. Ina zan ba da lemon bawo zan